To amma ina cikin yin kasidar kawai za ka wari wasu 'yan mata ko samari suna gefe suna tattaunawa akan mas'alar wannan muryar ma. Sai da ka ji ana da Allah ji ta wai dole sai ta yi yau. Ba ta da murya ta haƙura wannan muryar ba daɗi. Sai da barka zuwa. Barkan mu dai. Aka fara wannan gwagwarmaya. To, alhamdulillahi da fari ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda a cikin ikonsa ya kawo mu cikin wannan program mai albarka. Kamar yadda ka faɗa duk wata tafiya ta lamarin Allah, kai ko lamarin ma duniya ne dole akwai ƙalubale. To lallai an sha ƙalubale iri-iri, amma yanzu za mu yi magana ne akan farkon tafiya. Farkon tafiya a cikin lamarin yabon manzon Allah, farko da ni ba sha'ira ba ce, malaman makaranta ce ni, ina koyar da makarantun islamiyya da ta dala'ilu da kuma ta dare. To muna koyarwa ana yawan yin maulidai, duk shekara za a yi maulidi. To a wannan maulidin yawanci ana nishaɗantuwa da ƙasidu, a yi mandiri, a yi ƙasidu. Wannan dalilin ne ya sa na fara tunanin a cikin makarantar da nake koyarwa ya za a yi ya zamana ina ƙirƙirar ƙasida ta waƙe ita kanta makarantar da kuma ƙasidar yabon manzon Allah da ahalin gidan shi. Daga nan na fara raba wa ɗalibai idan maulidi ya zo za mu yi anko kamar riyala, ana buga mandiri muna yi tun kan a kai ga lokacin buga ma ƙasidar. Daga baya kuma sai aka samu ci gaban ya za a yi ya zamana wannan ƙasida in za a yi ba buga ta ba mandiri za. Sai muka fara shiga studio muka fara bugawa. In aka zo maulidi akan ware awa ɗaya biyu, yaran idan ankon atamfa aka yi ba za su sa atamfa ba zai sa abaya a kunna ƙasida, hakan yana nishaɗantar da masoya manzon Allah sosai. Har takan kai ta kawo masu kallon maulidin in 12 na dare tai mutum yana jin bacci zai ce kai ba zan tafi ba. Makarantar nan suna yin wata riyala mai kyau mai daɗi mai sa nishaɗi. To hakan sai ya sa malaman makarantar su ma suna ƙaunar su ga an yi wannan ƙasida. Sannan kuma na fara ƙasida na buga da kaina tun a lokacin da wani rauni ya ziyarce ni, amma kuma da yardar Allah akwai mutanen da nake tare da su suka ƙarfafa min gwiwa. Dan ina jin aƙalla na rubuta ƙasidu sun kai 20 wanda na ajiye nake raba ɗalibai suna yi. A lokacin ana malama. Wallahi. Lallai kam. Wani rauni ya same ki. A ce wani irin rauni ne wannan ya samu Saida? To, kamar yadda ka faɗa daman komai da ƙalubale. A komai kake yi Allah yana yi maka jaraba a cikin wannan abun ma da ka fi so. To ni gaskiya tun tasowata tun ina ƙarama ba ni da burin da ya wuce a ce in za a lissafo mata sha'irai masoya manzon Allah na ji an saka sunana. Kowa yana da buri a duniya, wani burinsa likita, wani lauya, wani ma ni kawai burina na ga in dai za a lissafo sha'irai masu yabon manzon Allah da ahalin gidansa to na ji an ambato Fatima Muhammad Ismail, ita ma tana daga cikin sha'irai waɗanda suke wa manzon Allah yabo. To, kaga mutum ya taso da burin shi to dole ne sai yana ƙarfafa gwiwa. To ma a lokacin da nake ƙarfafa gwiwa a lokacin na fi samun ƙalubale. Farko lokacin da na rubuta ƙasidar da nake tunanin zan buga da kaina, babban abin da ya bani rauni shine sauran ƙawayena da waɗanda kamar nake tare da su sukan nuna min da cewar ni fa muryata ba ta daga cikin waɗanda za su yi ƙasida a ji su. Don ba zan manta ba akwai wata ƙawata bayan na gama rubuta ƙasidar da na fara bugawa da muryata
take ce min in zan baki shawara ki ci gaba da rubuta ɗalibai ƙasidu suna yi, muryarki ba za ta yi ƙasida. Wallahi wannan ƙasida sai na mai da ita na ajiye ta, sai wata shekarar. Sai ya zama da mai studio ɗin da nake zuwa aiki yake cewa ya kamata sai da ce kina yin ƙasida ke ma da harshen ki. To a lokacin da ya ƙarfafa min gwiwa sosai da sosai na rubuta ƙasida na je na yi. To ka san a ina gizo ke saƙar inda zan je in kunna in jona masoya su ji. Sai daga ta ita wannan ƙasidar ni kaɗai nake iya kunna ta na ji. Saboda ina gani ina hango wannan magana ta baya. Ƙalubale da aka gaya miki da wataƙila da Yawwa. ɗan uwanki sun ce miki kake zai ki yi saboda bare ki mata ba. Yawwa. Sai na ji tsoro. Sai na ga tunda ya nuna min lallai sai na yi kuma ya ɗau nauyin abin sai na yi. Amma in zan ji ta sai in sa earpiece. In ji ƙasida ta kawai. Daga bisani ina tafiya. Allah ya saka wa Maulana Saidi Sadu'u da alkhairi. Wallahi yana daga cikin mutanen da ya ƙarfafa min gwiwa akan cewar in na je gurin maulidi, da in aka gayyace ni maulidi kirarin annabi nake in tafi. Ya ce min sai da a dinga jonawa. Wallahi muna sakawa dai a haka in gaya maka kawai sai na ji unguwanmu. Yaro yana tafiya yana rera ƙasidan nan dai wadda nake ɓoyewa ka ajita ina ji ne kaɗai. Kankace mai mutane sun fara riƙe ƙasidar. To daga nan dai sai na fara tunanin to ya za a yi in buga wata. To amma a wannan gabar da yara suka fara rera ta. Tsakanin ƙawayenki, ‘yan uwa, na abokai na unguwa, wani irin saƙo kika fara samu? Yabo ne ko ko a'a? Kin samu wani ƙalubale a wajensu tunda kin ce yara. Yara ba sa fahimtar komai ko za su ɗauki saƙo ne su ta yi su saboda ya masu daɗi. Babba kuma iya da nasu tunanin da kaza da kaza. Ya san ki ya san wasu sun ke misali. Wasu kuma sun ma gaya miki wacce za su iya cewa ai sun gaya miki kin ji. Ya kika wani irin ƙalubale a wannan gaba kika saurara kika wannan fuskanta? To gaskiya dai an ɗanɗani imtihani. Babban imtihani shine lokacin da lokacin na je majalisi. Gashi dai ƙasidar ta ana so dan da dama mutane masu gayyata ta majalisi ko maulidi suna gayyata ta ne saboda a jona wannan ƙasidar. To amma ina cikin yin ƙasidar kawai za ka wari wasu 'yan mata ko samari suna gefe suna tattaunawa akan mas'alar wannan muryar ma. Sai dai ka ji ana da Allah ji ta wai dole sai ta yi yau. Ba ta da murya ta haƙura wannan muryar ba daɗi. Wallahi a ciki akwai waɗanda ni ban ji ba. Wataran da ji wataran yara na su ji. So da dama na sha gama majalisi ne ta kuka. Na ce ya Rasulallahi mu mun san kana jin mu kuma kana ganin mu. Saboda duk inda aka ambace ka kana halartar gurin. Na ce ya Rasulallahi ka sa mana haske da baiwa da harshe wanda in muka faɗa ɗin da hasadan mai hasada zai yadda cewar lallai wannan zuciyar tana son manzon Allah. Ka san ba abin da ya fi daɗi irin a ganka a tuna da manzon Allah. To sha'iri yana da wannan baiwa, sha'iri ne zai taho farkon abin da za ka fara tunawa sha'irin yabon manzon Allah ne. To kaga wannan wani mukami ne wanda Allah ya ba sha'irai, shi yasa ko da yaushe muke cewa sha'irai mutane ne masu daraja, sha'irai mutane ne masu baiwa, sha'iri yakan isar da saƙon da wallahi za ka yi mamaki idan malami ne bayar kafin ya je kunnen mutane. To lallai an sha ƙalubale, wallahi wasu mutanen a kunnen mu suke zagin akan murya. To amma ko da yaushe abin da muke kalla shine manzon Allah muke yi wa.